Assalamu alaikum masu kallon barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin mai suna Nishadi da H-hipop. A yau muna tare da babban baƙonmu ba tare da ɓata lokaci ba zai gabatar mana da kansa da kuma ɗan takaitaccen tarihinsa. Akwai na farko manta ni ce mai suna Alkhairi wanda aka fi sani da Alkhairiyya. Za mu je kai tsaye domin fi daga bakin babban baƙonmu. Assalamu alaikum. Kamar yadda ka ji nake faɗa a cikin gabatarwa za mu so mu sanya sunan malamin sa da kuma kuɗin takaitaccen tarihi. Sunana Usman Ali wanda aka sani da bin Ali ne haifaffen garin Kano ne wanda aka haifa a wajen local government. Yanzu president na tsakanin farawa. Ma'ana education background ɗinka da sauran. Education background na yi primary school ina police academy na secondary school ina unity manufashi sai kuma na dawo nan gida kan ne diploma ina wanda business administration and management. Kuma ana sa ran aka samu yadda ake yi kuma za a ci gaba na masha Allah to masu sauraro kuna da yi za mu je cikin shirin namu kai tsaye da dangane za mu so mu san me ya janyo hankalin ka ka shiga cikin harkar da nishaɗantar da mutane shi ka taso da abin da kuma kai san da girma ka ji kana da sha'awa ko kuma an tusa maka ran abin da abin. Well, actually music dai kamar kowa zan iya yawanci daga secondary school abin da ke fara wani gaskiya na tashi daga zuwa da kuma yana yin waƙoƙi amma shi yana waƙoƙi na ɓangaren Hausa Drama wanda ake kira na yi so na tashi da gaida harka an har ya kai ya buɗe studio ne shi kuma by that time ina secondary school ina community school a tashi kafin so ina zo gida kan yi da yake abubuwa sai abu ya rika rufe na samu dai sha'awan abu a raina sai ce to bari in gwada ni ko ina da talent a wannan bangaren. Shi ɗan tabbatar da na ya riga ya fice ne ko kuma a'a shi ma abu ne yake nuna talent ɗin ya shi. Ya fice irin an san shi. Gaskiya bai wani fice ba saboda shi kawai ya mai da hankali a kan aiki. Ko shi yana da sai ɗan abin ne kawai yana sai. Kuma waka na siyasa ya fi mishi zai yi idan ya zo mishi zai yi amma shi bai da abubuwa ya yi waka ya fitar da wannan ya fara shi da wannan. A ya sunan da shi. Sunan shi Daga a Fandaci ya yi aiki a wanda kamfani da a Fandaci. Masha Allah, to aƙalla kamar da wani waƙa ka fara shiga studio lokacin da ka ji kana da wannan sha'awar kuma ka zo gurin sani ya saka ka a hanya ne ko kuma akwai ma kawai cewa da tun da yana da kayan aiki wanda kai ma kawai ka shiga ka fara. Well, gaskiya before mun fara sai da na shiga YouTube ne sacin abubuwa da dama. Saboda aiki ne ya fara burge ni before waga ina sashi na kan ga tutorials ne da ake production music so sai na fara zuwa studio in zauna ya sa ni ne recording in zo sai mixing daga baya har ya kai kawo ma na fara mixing daga baya ko sai na ce to bari mu gwada wagan mu gani sai na fara farko wagan Hausa na fara wagan na yi to sai daga kamar bangare na dawo hip hop din hakan na wasu tafiya no zai tunda ana a lokacin ina waƙan biki haka ina waƙan graduation haka duk wanda ya zo yin da zai yi a lokacin amma kin san aka ce abu ya zo zamani duk wani saurayi ya yanda kika hip hop yake layi rap ko R&B ko afro ko wani abu su kawai suna haɗa kawai cakuɗa shi suke. Sense on the beat. Let's party tonight. When I just we never fight. When I don't want go off the light, and you don't want shake up your back. I could take you so me photo, baby girl. I go drive you for moto. This one not ginger. It make me go. Well, kin san haka yanzu dole sai kana da kayan aiki an ce har kama da tafiya sai da kuɗi. So yanayin yawancin masu waƙan hip hop in ba yi wani sanin ka ake ba
ba wai kuɗi ake samu a ciki ba. Domin ka san sai mutum ya ɗan yi kuce yawwa ka fara samun irin su kwalabuwa shi ne za ka fara samu. da ɗan So idan waka Hausa ya zo min zan karba zan try all my best dai na gana ba su sani. yanzu da takaice da wani waka ne ka fara da wace waka ka fara da ka dawo da kai sha'awar shi ne har da entertainment da wakan Hausa na fara. to wanda waka ya salon waka ta Wakan soyayya ne. za mu so ai masu kallo kuma na san za su ji ya salon waka ne. Alright, a waka yana cewa ni sarauniya ta ni zinariya ta something like this. This abu ya da ya lokaci su a dan manta su ba wai sabuwa da su da mamaci da su daga baya ko sai da su sai da dawo hip-hop din gare to mu koma kamar yanzu za ka ɗauki kamar akalla shekara nawa da farawanka da kasancewarka a cikin wannan shi zai kai kimanin shekara bakwai. kamar shekara bakwai a wani shekara ke ka fara 2014 na fara lokaci da secondary na SS2. amma idan kai kirga 2014 hanya ta ba mu shekara bakwai ta ba mu ko kuma ta ɗan zai yi kawa 7 to 8 to dai masu kallo kusan dai lokaci lissafi ta kan kwace amma an ce ko a lahira kan ka bari lissafi ta kwace haka in ka bari lissafi ta kwace maka to ko ka san wata za ka je direct 7 to 8 zan ci 7 to 8. bayan wannan zuwan waka ka zo kai kuma wace waka ce wanda ta dan fara to da kai har aka fara sanin ko kai wani gaskiya wakan da na fara yi mutane aka suka fara sani na ba kowace bace ba illa yi rawa. To kan da suwa kuke rawa? To ni da jama'a ta rafi rawa ina ce. To rawa da kuma da wayanda suke bayan fage ko za su bi mu din rawa. Alright, a waka yana cewa let's party tonight muna just we never fight. So ta abubuwa ya shige so ita ce wakan da dai har dai shooting mata bidiyo. Ita ce da ta dace wata da wata jami'ar ka. Ito duk wakan da kisan kana mawaƙi domin kai sabon abu za ka yi jama'a sun karɓi shi so idan gida zai iya cewa bakan da bayan duk wanda ka yi kana gaje so wanda jama'a suka so shi ne ni ba. To amma duk cewa duba da cewa duk wanda ka yi jama'a suna karɓa dole sai an samu wani jarumi da jajjacce guda ɗaya wanda followers ɗin da ka samu da fans ɗin da suka maka magana a kai ya fi duk wani. Gaskiya akwai wakan da na yi Zariya ni da wata yarinya ya Jigawa. To gaskiya wakan ya yi trending dai alhamdulillah. Wata ita ce Zariya ɗin kuma da ita Zariya ɗin kuka deserve each other kuma shi ke da yan social media suka zo suka taimaka. Bara a mutu. Gaskiya wakan da ita san it just come up. Wakan ya zo ya ita designer ɗin ta. Well, wakan na yi R&B a ciki sannan na yi rap a ciki ta kuma sai ta zo ta yi wakan ta yi ta ma'a. A rera wanda za ka yi wuce. This kind of we never see before. The type girl me won't meet since before. She's my type, my desire. My desire, ya kyakkyawan yarinya. This is the chorus. Sai ba su ne ya cewa to yan mata na ganki kuma kin haɗu yau da ke gudu wani ya kudu zuciya na ta ce min na gudu no zan tsaya ko da kan ki zan da ko ɗan boko haram ne da ita desire ce aka tsaya kai gwada faɗa ko wannan aka roƙo aka ce to kai ka ce desire ka tabbata desire ne aka ce yes is your desire you can die for your desire. I can do everything for my desire. Amma za ka iya everything ɗin nan zai iya mana to dan shage miyar ka ba gashi a wai ka matse ne gashi sosai fa irin sosai gaskiya je waƙar ya yi ba tare da ɓata lokaci ba za mu je dan hutun takaitaccen rabin lokaci idan mun dawo shirin mu zai tura da fatan dai masu sauraro kuna kan nishaɗantuwa da mu ci gaba da bibiyan mu domin mu ci gaba da ilmantar da ku tare da babban kwakwa.
To masu kallo barkanmu da sake dawowa tare da ku a cikin takaitaccen lokaci da muka je ba tare da ɓacin lokaci ba. Yana tamu za ta ɗora da babban baƙo na wanda nake tare da shi a yau. A lokacin da ka shigo irin ƙalubale ka samu kuma da nasarori da ka samu a cikin wannan masana'anta. Wani gaskiya ita sa cin duk wata tafiya in za ka yi ta ba ka ci ƙalubale ba an ci ka cin tafi wannan tafiyar na so gaskiya na samu ƙalubale tun daga dan nisai from my friends na samu ƙalubale idan na ce musu zan shiga studio zan yi waƙa sai ki ja fara dariya to kai me za ka iya waye zai yi waƙan ka amma kuma daga baya kuma sai wannan kushewar da sai ya zama ya kuma cewa su ne da za ki suna cewa in ka yi waƙa da za ka tura mana Suna son su saurara sannan in ka zo wuce za ka ji ana kogawa da ne an fara samun nasara kenan an fara samun karfi daga kalubale ya koma nasara yanzu ka saka waɗansu suna samun kamar a ce irin kamar karramawa lambar yabo haka da ake kira a karrama mutum ko certificate ko sauransu haka abubuwan da ka taɓa samu? Na samu da dama amma yanzu kin san harkar karama na sun mai da shi me yasa duk wani artist idan aka tambaye shi sai ce an mai da shi business to kuma ai yanzu a matsayin ka na mawaƙi aka ce wai sai ka biya za a karrama ka wahalar da kake kiga ya tashi a fitar babu ma'ana ba wai don cancantar ba cancanta ba kawai da a samu dai a ga an hajjiye ya ce na samu karama ya kamata ba an ce za a ba ka zaɓi da kake so a rubuta ma a cikin awon kariya ba za ka taɓa alfahari da wannan awon ɗin ba saboda kuɗi da cire ka sa shi yasa amma alhamdulillah duk da haka to my side na receiving awards wanda ba kuɗi ya sa da wannan ba kuma har yau gobe ina faɗa masu siyan kamata in an kawo musu tallan za a siyar da award kaza su ce a saboda idan yau ba amma dai aka ce za a siya ne to su ba su daina business din su ba sannan mu masu wahala ba za a ci gaba da karama masu wahala ba shi ne problem to masu kallo dai kuna ji irin ƙalubalen da wato za mu iya ce artist waɗanda suke tasowa ko waɗanda suka jima kullum je kuka kenan ba a karrama wanda ake gani ya cancanta da duk irin gudunmawa da yake kakarar kwakwalwarsa ya ga don yanga ya bada abun da zai amfanar da mutane da ilmantar da mutane sai kaga ana samun sabanin wannan cewa a'a ni ba yanzu na bude ko kuɗi da ke bukata kana so kawo dubu kaza zan maka kaza to kullum dai abun da je kukan da ake ko kayan gina a cikin masana'antar industry gaba ɗaya da fatan dai Allah zai kawo mana ɗauki kuma ya daidaita mana fara bawon ya kasance idan za a yi cancantar da aka duba cewa ka cancanci a baka ko kuma ka samu sai a baka. To, wani albishin za ka yi wa masoyanka waɗanda za su iya kallon kai tsaye wani na albishin ka ko albishin shi ne insha Allah za mu ci gaba da dagewa za mu ringa kushe har mu ci gaba da ba su satisfaction insha Allah we never let them down insha Allah. Kamar kuma wa irin social handles ne za su iya samun ka ko suna son su samu ayyukan ka ina za su iya ziyartar social handles like Instagram, Twitter, TikTok, duka haka sashin din Arlih za a sami. Kunci masu karfi idan kuka yi sashi da bin Arlih za ku samu dukkan ayyukan samu za ku samu shi kai tsaye. To ne godiya za ka wannan gidan TV mai albarka ta Alkhairiyya gidan Alkhairi TV da ba kira ka wani yau ta kira da kai ne godiya za ka yi kuma da fatan Alkhairi. I am out of words ko ba su wani kalan ya zama so da duk wanda aka ce yau sun kira ka ka zo a nuna fuskanka a wani abu
ai an gama ma komai. Duk wanda ya nemi ka ya gama ma komai. Sai dai kawai fatan alkhairi Allah ya biya bukatu, Allah ya ba da nasara ta abubuwan da aka sa gaba. Sani ya fi da na koya, abi man of the game, da sadijin sakar mana ganga mi rawa. Let's party tonight, muna chasu we never fight. Muna rawa go off the light, your rawa shake up your back. I go take you so me photo, baby girl I go drive you for moto. This one na ginger, we dey make me go bigger. Rawa, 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 rawa mi rawa, rawa. Shin wasu kallo bara mu sake koma hutun takaitaccen lokaci inda zai je nishaɗantar da mu da bakar damiyar kan mai suna. Well, dai gaskiya na zo musu da new track na ke nake so. Kun ji waƙa da zai shi nishaɗantar da mu da shi ne ke nake so. Ba fa ni yake so ba. Ku wasu ya da kuke kallo ku yake so yawwa ba ni ɗin nan da ba ni da yake zo da shi ba ni yake so ba. Duka wasu ya yana ɗaunar kowa da shi zai nishaɗantar da mu. To mu je kai tsaye da mu je mu ma mu nishaɗantar baki ɗaya. Remember, BA on the mix. excuse me, baby, can you please give me a number? Wanna call you in the night, can you please call me a lover? Your body the ginger me, baby, be my supernova. I love you, I need you, samurai, you Tare forever. Can you kiss you, yargata? Can you kiss you, yamata? Can you kiss you, yargata? Zana kira kira autar mata. Can you kiss you, yargata? Can you kiss you, yamata? Can you kiss you, yargata? Zana kira kira autar mata. Since the muscle eyes on you, baby, I fall for you. No matter poor I am, see the love I got for you. It's true, but I need a motor. But what joint don't puta? Can you love me the way I am? Oh, baby, it's like you say take a bath. Na beat ina air baba. My love for you is real, real. In act your love I feel. You were talking to me. I thought you would talk to me. Now what I get from her, she don't see the love I have for her. Can you kiss you, yargata? Can you kiss you, yamata? Can you kiss you, yargata? Zana kira kira autar mata. Can you kiss you, yargata? Can you kiss you, yamata? Can you kiss you, yargata? Zana kira kira autar mata. I'm not a mate that she told me. Wanda kudi ta ne za ta so ni. Wai ita din sai dan mutu. Dan madara mai gida da mota. She like money, she want money, but she don't want to call me honey. Let me tell you something I know. I'm rich, baby, you don't know. Excuse me, baby, can you please give me a number? Wanna call you in the night, can you please call me a lover? Your body the ginger me, baby, be my supernova. I love you, I need you, samurai, you Tare forever. Can you kiss you, yargata? Can you kiss you, yamata? Can you kiss you, yargata? Zana kira kira autar mata. Can you kiss you, yargata? Can you kiss you, yamata? Can you kiss you, yargata? Zana kira kira autar mata. It's BA, youngest producer. To wasu kallo da fatan dai kuma nishaɗanci da wannan waƙa. Ni nake so ba ni ba, ko da shi ni ma ina son waƙar. So wani nishaɗanci da waƙar ke nake so. Da fatan dai kun ga ilmantarwa da take ciki kuma da irin nuna soyayya da ƙauna dai haka da take cikin wannan waƙa. To alhamdulillah mun kawo ƙarshen shirin a yau. Sai mu kara da ku a cikin mako na gaba. A kullum kafin manta ne ce manyan Abdulkadir wanda aka fi sani na da manyan Fulani. Ci gaba da bibiyar mu a gaban ku a akwatin talabijin ɗin domin kawo ƙawatattun shirye-shiryen da ilmantarwa da nishaɗantarwa da faɗakarwa baki ɗaya. A kullum nake ce muku mu haɗu a cikin shiri na gaba.
Bisalam.